mun zo da batun iyayenmu da suka rasu a wani asibiti. Muna son a gaya mana waye suka riga mutuwa a tsakanin iyayenmu. Babu zato babu tsammani ai ba ki shiga rayuwa. Ok. Suya kenan ka san abin da yawa. Kuma wace rana ce? Ina tunanin is it on 28 abin faru. Suna fa? Alhaji Aminu da kuma Hajji Hasiya. Ok, to bari mu duba an ga. Me ba sunan nashi? Su Alhaji Aminu da kuma Hajji Hasiya. Ok, kuma na cikin goma. Ok, ya masa cikin nan. Yana harabar. Yato, a gaskiyar zance shine da Hajiya da kuma Alhaji ba su ƙara sunan gurin dare ba. Ina jin Umar ɗin da ya kama ya kai awa ɗaya kafin shi ma ya bi su. Abin da ya faru kaga certificate ɗin su mana sai ka ƙara duba kama da kanka. Babu zato babu tsammani ai ba ki shiga rayuwa. Ka yadda yanzu baka da gado ko? Ta yaya ne zan cika burina daga jin sautin wuya ai mana na kamu yanayin da nake ai mana akwai zafi. Hafsat, dama na san komai. Burin ki ya cika. Kin je kin hada baki da dakta kun canja result. Dakta kuma? Yi mana. Ashe dama kana farin ciki da mutuwan iyayena. Ashe dama son da kace kake man dan arziki mahaifina kake so na. Gada Allah ya sa baya auren nan ba sai da suka mutu. Haka zaki ce? Haka na faɗa. To sai na kai kotu don a kwaci min haƙina. Lalle ma gayin nan. Kina ina haka ne? Ni fa na shigo ta layin ku na rasa ina ne gidan naku. Kuma kin san cewa layin nan naku mota baya shiga. Na yi parking ce kuma gashi rana ya mun yawa. To da Allah ki ga ni tsaye. Okay. So sai kin zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah almajirai ku yi hakuri. Ba ni da canji. Okay to ina jin ki sai kin fito kan jira ki. Kai? Ni ne ɗan almajiri? Hajiya Amira ni ke cewa almajiri? To in ba almajiri ba kai menene? Hajiya Amira, ki daina ce min ɗan almajiri. Hasali ma akwai abin da ya kawo ni zuwa gare ki. Bai kamata a ce ki ce mini almajiri ba. Zuciyata da idanuwana ba za su iya jurewa ba. Dole sai na zo. Na furta miki abin da yake a gare ni. A gaskiya ina son ki, Hajiya Amira. Ni za ka kalle ni ka ce kana so? Na yi maka kalan 'yan matan da za ka tara ka ce kana so? Kai? Ba ka da hankali ne? Ni ban da hankali. Dan adam ya fi ƙarfin tubara da ƙarfi. Ni kamara? Waye kai? Waye shi kike so ki sani? Waye shi? Waye uban shi? Dan wane ne shi? Har ya isa ya taba fuska na ya mare ni? Ya san wace ce ni? Wannan shi ake kira da Aiman, dan gidan Alhaji Madu mai kamfanin Theodris. Yanar kina tsaki ne. Ya kamata ki iya bakin ki kuma ki san me kike. In kin saba rashin kunyaki a ko ina, nan wajen ba wajen rashin kunya bane. Kin gane? Ko kina takama da wani abu ko gata ko wani abu jijji da kai kina yi sai ka ce wani gaske. Kin kai macen ma da zaki tsaya kina wa mutane jijji da kai saboda kin samu ma sun zo sun kula ki ma. Fuck you kawai da Allah. San me ke. Babu zato babu tsammani ai ba. Dakata ba sai kin fito ba. Ina so in san waye Aiman. A'a kar ki damu ba wani matsala.
Ba komai, amma ina so in san waye Aiman. Mun ɗan samu matsala da shi ne yanzu. Amma ba komai ba ne don ba laifin shi ba ne. Kawai ina so in san waye Aiman. Bilkisu kenan. Ina tunanin kar Allah ya sa in faɗa sa Aiman. Amma ina so in san waye shi. Ɗan waye. Abin da nake so in sani kenan. To shi ke. Ba matsala ba. Sai mun haɗu. Aiman. Abokina ne haka, ina za ka tafi? Ka san fa ka janyo mana garin nan? A'a. A gidan Hajiya Sale ce fa. To sai aka yi yaya? Ka san gidan ka saka baya a garin nan? A'a. A gidan Hajiya Sale ce fa wacce ta mallaki kamfanonuwa a garin nan da ma ƙetare. To yanzu ya ake ciki? To ina baka shawara, wallahi kai maza ka gaggawan barin garin, ni dai zan bar garin nan. Saboda bai zai tsaya a yi mun hukuncin da bai kamata ba. To shikenan babu damuwa. Mu tafi, mu je. A mu tafi ka ɗauko kanka. A kai ina. Shikenan da kayan jiki na koyi za mu je. Shikenan. So kunne gabai ne ki sakaranki na bambance cikin zance sawa da sake fatan da nake yin shi. Yawa Abdulmalik, dama kai nake nema. Amma na yi mamakin ganin ki a kofar gidanmu ke kaɗai. Ai na zaci zan ganki tare da motar ma'aikata. Ka manta da abin da ya wuce. Mu dama komai ya wuce a wajenmu. Sai dai a wajenki ban sani ba. Ina Aiman. Aiman kuma yake tambaya? Da wuri haka ke neman Aiman da ya faru? Abdulmalik, ba ni da burin da ya wuce in ga Aiman. Tun da nake a rayuwata ban taɓa soyayya ba, ban taɓa son wani ɗa namiji ba sai Aiman. Aiman shi ne bugun zuciyarta. Ka taimaka mu, ka bani lambar Aiman. Kin ga abu na farko yanzu, Aiman baya gari, ya yi tafiya zuwa Kaduna. Kuma abu na biyu, gaskiya ba zan iya baki lambar Aiman a yanzu ba. Amma zan yi miki wani abu ɗaya. Abu ɗayan da zan miki shine zan je zan samu Aiman, za mu yi magana da shi. Idan ya bani ikon in baki lambarsa, zan baki. Amma idan fa bai ban damar in baki lambarsa ba, ba za ki samu lambarsa a wajena ba. Sai dai kuma wannan tsakanin ke da shi. Bara na wuce. Kai ba damuwa, na gode ni ma. In ba wuri da ba wanda ya sai aure sai na ga bayan shi ko ga bayan Aimana na rinse da Allah mana in ba wuri da ba wanda zai aure Aimana na rinse in ba aure ki ba wanda ya sai aure ki in ba wuri da ba wanda ya sai aure ki sai na ga bayan shi ko ga bayan Aimana gani nan ba tashi daga bacci Amina tashi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki shiga rayuwa Na shiga uku. abinda babu zato gona hata yaya ne zaci ka burina daga jin sautin wuya Aimana na kamu yanayin da nake Aimana akwai zafi daga farka mafarki jiki ya zamba ƙarfi
ba zan fahimta ba. Ai mana, me yake damun ki ne? Ba kuma yaji. Ya zaki cin ba kuma ga damuwa na a fuskar ki. Ke, ai mana. Ki bude baki ki magana. Me yake damun ki? Wani mafarki ne kawai ne. Ai ba dukkan mafarki yake zama gaskiya ba. To ba na son wani shiri ita. Ki tashi ki je ki shirya don gobe za ku tafi Kano ki karɓo result. Kin ji ko? Mafarki ya shirme ne ai. Gaskiya alhaji. Rayuwa ta yi min tsada. Tana yawan son damuwa wallahi. Ki ba sani ki damu yarinya. Ke ta sa abu a ranta. Bilkisu, tambaye ki ba, yau kwanan ki uku, kin gagara cin abinci. Kin ki wanka ballantana ki canja kayan da ke jikinki. Me kike so Amira in yi miki? Me kike so in miki? Kuɗi kike so ko in kai ki ƙasan waje? Germany ko East ko London ko Japan? Ki gaya mun me kike so. Ni ba ki da maganin matsalata. Domin da a ce maganin matsalata kuɗi ne da ban zo gare ki ba. Amira, to ki gaya mun me ke damun ki? Me ba zan iya miki maganin shi ba. Abinda duk kuɗi zai yi zan yi miki. Mami kin mun komai a rayuwa. Tunda na taso babu dadi, ke kike mun komai na rayuwata. Amira, to me kike so miki? Ba komai mami. Ba komai. Sai kira Bilkisu za ta zo nan gida. Komai ma da kika ɓoye min za ta gaya mu. Assalamu alaikum. Hafsa ba ta nan ne? Ta fita ba ta nan. Okay. Dama ta tura in zo ne. To tun da ba ta nan, in ta zo za ki sanar da ita ki ce na zo. Na zo ban same ta. Kaga dan jima na. Ina son magana da kai. Okay. Hafsat ta ɗauke ka aiki a kamfani ko? Ina so ka sani, kamfanin da Hafsat ta ɗauke ka aiki, dukiyanmu ce ni da ita, ba ta ita kaɗai ba. Shi yasa nike so in gaya maka in har za ka yi amfani da kuɗi ka taɓa dukiyarta, ka kuskura ka taɓa man dukiya, gado namu ne. In za ka yi amfani da shi ka yi amfani da nata tunda ita ta ɗaura ka akai, ka ji ba? Tun na ji me ke faɗa. Yawa to je ka. Amma dai karki manta. Amma Jemi. Karki manta da cewa kullum abinda mahaifina yake faɗa min cewa in kula da dukiyar maraya. Sannan hadisi ne guda ma ke cewa ku ji tausayin maraya. Wa'azi zaka mun? Ko na gaya maka ban je Islamiya ba, ta Allah ta shi ka tafi ka bani waje, ca ne ga wani yi min wani wa'azi wani kaza magulmacin banza. Za ki fahimta ba. Zan tashi zan fita, dama ai ba wajen ki na zo ba. Tashi ka fita. Allah ya sauke. Amin. Amin. So kunne ga mai ne ki saka ranki. Na bambance cikin zance tsawa da sake.
Yayi lafiya ne. Ya ji. Bilkisu, dama ina so in ganki. Ko da baki zo ba, zan sa a kirawo miki. Akwai wani abin da ke damuna Bilkisu, wanda na ga Amira a cikin wani hali, amma na tambaye ta, ta ƙi ta faɗa min komai. Amma na san ke ba za ki min ƙarya ba, duk abin da ke faruwa na san kin sani, saboda ke aminiyarta ce. Shi isa na ce bari in tambaye ki. Mama tabbas da akwai abin da yake faruwa. Kaina na san ban taɓa ganin taso wani ɗa namiji kamar shi ba. Wa take so? Mama wani ne sunan shi Aiman. Aiman? Waye Aiman kuma? Mama a nan Kano yake zaune amma asalinsa ɗan Kaduna ne. Shi ne ya sace min zuciyan ya? To sai aka yaya kuma? Tunda tana son shi, shi ma yana son ta kenan ko? A'a mama a nan matsalar take shi kwata-kwata ma baya son ta. What? Wai waye wannan yaron? Me shi? Me kuma yake takama? Har da ƴata za ta ce tana son shi. Ya ce kwata-kwata baya son ta. Shi waye mahaifin shi? Babansa attajiri ne sosai, kuma shi ne mai kamfanin nan na Fieldings ɗin nan. Komai kika ji ina ji ne a ciki da jiki. So kunne ga mai ne ki saka ranki. Allah ya taro ma kansa fitina. To ki gaya masa. Ni Hajiya Sara. Ki gaya mishi. Kar ya yadda ya shiga gonata. Domin Amira ita kaɗai ce tilo ɗaya ƙwal. Idan ya yadda ya shiga gonata. Ki gaya masa. Kin ji ko? Kuka daina murna tunanin tun sheki. Gaskiya ban san me yasa kike ba ni wahala ba a rayuwa. Kullum ina gaya miki ina son ki amma ki sannan a hankali wata rana sai ki so na san. Ko kai sanuwa nake gaya muku gani ne mun wannan magana. To ai abin da nake so me yasa zan hakura da abin da nake so? Hello? Na'am? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ga nan zan zo yanzu.